So assalamu alaikum, yan uwa barkanmu da raka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. So yan uwa, duba da cewa ban taba kawo wani project na mining ba, so amma wannan shine karon farko wanda zan kawo wani project na mining a cikin wannan channel ta mai albarka. So naga wannan project na mining ne yana da kyau sosai da sosai, kuma babban project ne, kuma za a samu alkhairi, ko kuma ce ma an samu alkhairi, kuma ana kan samu alkhairi ta hanyar wannan mining din. So wannan ba kowane mining ne ba, face mining din hot zaka iya samun kudade sosai, ko kuma ce za mu iya samun kudade sosai da sosai ta wannan hanyar. Duba da cewa a cikin satin nan masu yi launching na wani token nasu, so token din duk guda daya 0.1 hot ne. So idan har kana da hot zaka iya converting na shi zuwa token din a lokacin kenan. So amma yanzu kan sun riga da sun kulle ya wuce, so amma ba su yi launching ba, lokacin sun ba mutane dama, an samu kudade da shi sosai da sosai ta hanyar wannan token din. Akwai wani wanda hot na shi guda 5 kawai ya converting zuwa wancan token din, ya samu kusan $100 ko ma fiye da haka. So an samu alkhairi, kuma ana son samun alkhairi, shi yasa na ce ya kamata in kawo mutane wannan mining din. So har yanzu ba ya launching nashi ba amma an kusa launching nashi, domin ma 10 ga watan nan, wato gobe, za su yi halving, wato za su rage bawa mutane wannan token ne, za su rage bawa mutane. So amma yanzu da farko ka duba a description na wannan bidiyon, ko kuma ce ka taba suna wannan bidiyon. Bayan ka taba suna wannan bidiyon, zai kawo ka cikin Telegram. Idan baka da Telegram, zaka soke Telegram, sai ka taba link din. Idan kuma kana da Telegram already, kawai ka taba wannan link din. Bayan ka taba wannan link din, zai kawo ka cikin Telegram kamar haka. Bayan ya kawo ka cikin Telegram, kawai sai ka danna open din nan. So ni automatic wannan account din sabo ne, ina ji jiya ne ko shekaran jiya ma na bude shi. Wannan ba ainihin account na bane ba, na so na yi muku bidiyon ma daga shekaran jiya, ban samu lokaci ba. Yanzu ma kawai dai ina yin bidiyon ne ba tare da wani shiri ko wani abu ba. So just zai baka wasu passphrase, da zaran ka yi saving din wannan passphrase din, ko kuma ka yi copy su. Bayan ka yi copy na wannan passphrase din, kai sai zaka zo ka taba gurin da aka rubuta storage din nan. Da zaran ka zo ka taba wajen da aka rubuta storage din nan, zai kawo ka nan gurin, zaka zo ka taba wajen gas din nan. So da zaran ka taba wurin gas din, akwai taxes da za a kawo ma a nan gurin. Kai following nasu a Twitter da YouTube channel nasu da X da wasu filaye dai, so da Telegram. Bayan ka gama, kawai kai tsaye zaka zo ka taba nan wajen claim hot din nan. Da zaran ka zo ka taba wajen claim hot din nan, kai tsaye kawai zaka ga amma ajin na hot naka a store naka. Duk wani bayan awa 2 zaka shigo kana claiming, duk wani bayan awa 2 zaka shigo kana claiming. Idan kuma a TikTok kake kallon wannan bidiyon, zaka taba kan suna wannan bidiyo, zaka je bio ka taba. Da zaran ka taba link din da yake bio na, zaka ga an kawo maka wani link a rubuce da cewa hot. Da zaran ka taba shi, kai sai zai kai ka cikin Telegram naka. Da zaran ya kawo ka, kawai zaka fara mining kai sai. Yan uwa, ya kamata mu dage da wannan mining ne, yana da wahalan tarawa. Duk wani bayan awa 2 zaka shigo, kamar a nan yadda kuke gani, duk wani bayan awa 2 za su bani 0.2, kaga 0.01 hot per hour. To kun ga kafin mutum ya tara guda ɗaya ma akwai dan wahala, amma ko da guda ɗaya ka tara, yadda ake hasashen sama yanzu, zai iya fita sama da $20, kusan 30 da wani abu. Kun ga wannan ba karamin project bane ba, project na Niya Wallet ne. So yan uwa, kada mu makara, ko kuma ce kada mu yi wasa da wannan project din. Kai sai ya kamata mu fara mining na wannan project din. Mun gode, kada ku manta da mana subscribe da liking da sharing na wannan bidiyo.